Mahaɗin rayuwata babi na 11. Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan shirin na karatun littafin Hausa, wanda muke ci gaba da karanta littafin nan mai suna Mahaɗin rayuwata, littafin marubuciya Fatima Sunusi Rabi'u. Sai kasance tare da ni domin jin ci gaban labarin littafin Mahaɗin rayuwata babi na 11. Ya ce, ke meye haka? Ɗago idanuwanki. Kasa ɗagowa na yi domin ba zan iya kallon su a haka ba. Murmushi ya yi ya ce, Amira, jinyar da ya kira sunana cikin wata sweet voice nasa da ban san yana da shi ba, ta sa ni ɗago fuskata da sauri. Shi ba ni yake kallo, sai da na sake yin ƙasa da kaina da sauri. Tasowa ya yi, sai gani na ya riƙe min hannu. Ai ban san lokacin da na fara bincike hannuna ba, ga wani irin shock da na ji ya shige ni lokaci guda. Sosai ya riƙe ni yadda ba zan iya ƙwatar kaina ba. Hawaye ne suka fara zubo min. Na ce, please ya Sadat, ka sake ni, ba na so. Bai sake ni ba, sai ma kallona da yake ido cikin ido. Cikin murya mai sanyi ya ce, Amira, ina so ki kalli cikin ƙwayar idanuwana. Ban ɗago na kalle sa ba, sannan ban daina bincike jikina daga riƙon da ya yi mini ba. Please Amira, ki ɗago ki kalli cikin idanuwana. Sosai na saka masa kuka ganin haka ya sake ni. Da sauri na miƙe zan gudu. Ya ce, ina kuma zaki? Ai ban bi ta kansa ba, na ruga a guje shi. Abin ma dariya ya basa, murmushi kawai ya yi, tare da tsiyaye lemun kwalin da ke gabansa ya kurɓa. Wani sanyi ne ya ji ya ratsa shi tun daga kansa har zuwa ƙafafuwansa. Rumshe ido ya yi cike da jin daɗi. Amira kuwa babu abin da take sai jan tsaki, tana goge dukkan jikinta inda hannunsa ya kai. Daga ƙarshe ma cire kayan jikinta ta yi, ta canja wasu, tana kunkunai da jin haushin wannan ya Sadat ɗin. Mugun ɗan renin wayo ne. To me yake nufi da na kalli ƙwayar idanuwansa? Ta ja tsaki. Tunanin gida ne ya faɗo mata, ta lamshe idanuwa. Tunda ta zo Abuja ba ta taɓa zuwa ganin gida ba, ba ta san me Ummi ke nufi ba, domin idan tana zuwa amma ba ta zuwa da ita. Limshe idanuwa ta yi, sannan zuciyarta tana mata sanyi. Tunowa da ta yi nan da wata 3 ne bikin 'yan matan gidansu, har mutum 6 babansu zai aurar, kuma aurarwa ta farko a gidan. Dole ma ta san za ta je Kaduna a lokacin. Ɗakin yaya mutum 3, Sadiya da Mariya, sai Karima. Ɗakin inna kuma mutum 2, Sadiqa uwar 'yan rashin kunya, sai Kubra. Sannan ɗakin mu yayata Maryam. Na ƙosa bikin nan ya zo saboda na je gida. Tashi na yi tare da ɗauko littattafai na makaranta domin mun kusa fara jarabawa. Da yamma Khalil ya zo, na yi farin ciki da zuwansa. Lokacin ya Sadat na falon zaune, ko kallonsa ban yi ba na sa 'yan aiki suka kawo masa abin motsa baki. Sai wani far'a nake, saboda so nake ya Sadat ya ji haushi ganin yadda sai hararanmu yake yi. Kwada Khalil ya ba su hannu su gaisa, a wani dakile ya amsa. Abin ya bani dariya da takaici, hakan ya sa na saki jiki sosai da Khalil. Sai washe baki nake na ce, Khalil, da har na fara fushi, kwana 2 kamar ba ka gari. Ya ce, a yi min haƙuri Amirata, idan kika yi fushi da ni ina zan saka kaina? Wallahi yanayin aikinmu ne, kwana 2 nan kaina ya ɗauki zafi. Ko da yaushe muna aiki, kwana 2 nan ba kwana nake a can, kin san kalar aikin namu babu hutu. Murmushi na sake yi na ce, ai tunda na ganka sai fushin nawa ya kawo. Ka san ganinka kawai ko ina cikin fushi, zuciyata takan yi sanyi ne. Da sauri ya kalle ni. Na san magana ta ce ta basa mamaki, domin ban taɓa masa makamanciyar irin ta ba. Kamar yadda shi ma ɓangaren ya Sadat kallo na yake da mamaki. Bai san dalilin da ya sa maganar nawa Khalil ta ba su haushi ba. Daman kuwa tun ranar da ya fara ganin Khalil ya ji wai wurin Amira ya zo, ya ji ya tsane sa. Amira ta katse masa tunanin inda ya ji ta ce, Khalil, ya labari? Wanne kike so in baki? Kowanne ma idan zai saka ni nishaɗi. Murmushi ya ce, Amira kenan, labarin duniya yake so ko na soyayya? Yanzu na fara rattafo miki su.
Murmushi na mayar masa na ce na san za ka iya gwani na. Zai yi magana Sayyada ta shigo falon ta ce, oyoyo Khalil yau kai ne kwana biyu shiru? Ke dai bari Sayyada, Fatima. Aiki ne ya ɓoye ni sannan gashi ko 'yar ziyarar nan gidan rediyon mu ba ku taɓa kawo min ba. Zaunawa ta yi kusa da ni tare da cewa, wallahi na sha cewa Amira ta zo mu je ko don mu ga yadda kuke gudanar da shirye-shiryenku amma ta ƙi. Hararta na yi na ce, kaga Khalil sharri take min. Ni ce ma na ce mu je ka san ba sanin garin nan na yi ba. Amma ta ƙi kai ni. Sayyada ta ce, Amira yaushe kika fara ƙarya? Da dai ban san ki da ƙarya ba, sannan kusan shekarun ki 3 a garin nan ki ce baki san ko ina ba. Ya ce din ko ban iya ba, ai surutun ki ya koya min. Gaba ɗaya muka sa dariya. Ya Sadatu ya miƙe ya fita a fusace muka bisa da kallo. Ya taɓa baki haka muka ci gaba da hirar mu da Khalil har zai tafi. Ya bani kyautar wata ƙaramar rediyo mai memory. Na yi murna sosai. Khalil bai taɓa burge ni ba irin na yau. Duk da shi ɗin mai yawan kyauta ne, duk abin da yake bani ko na ƙi amsa sai ya tilasta ni. Suna nan ina tarawa ban taɓa amfani da ko ɗaya ba. Wannan rediyon ta fi burge ni domin na san za ta ɗebe min kewa. Bayan tafiyarsa na yi sallah sannan na haye saman bed tare da kunna rediyon wata tasha na suna wani shiri da ya ɗauki hankalina. Hakan ya sa na bar shi na sauraro. Mun samu hutun makaranta na second time. Ko da yaushe muna gida a daidai lokacin ne kuma za a yi bikin yayuna domin ina lissafi. Tun ana sauran sati 2 na fara shiri. Kayan da Khalil yake bani na shirya su guri guda domin tsaraba zan yi da su. Dangin su sweet biscuit, minti da sauransu. Domin da wuya ya zo bai kawo min tsaraba ba. Wasu mu ci da su Sayyada, wasu kuma dole na aje domin ba son cin zaki gare ni ba. Yau sauran kwana 5 bikin yayuna amma har zuwa lokacin ban ji Ummi ta ce komai ba game da maganar bikin. Hankali na ya tashi muna zo na falo na kwanta kafaɗar Ummi na ce, Ummi ba sauran kwana 5 bikin su yaye Maryam ba sai yaushe za mu je ne? Murmushi ta yi tare da shafa gefen fuskata ta ce, Mama na gandoki ashe ke kina lissafa da bikin nan ko? Na ce ba dole ba Ummi. Bikin yayuna fa har 6. Cikin zolaya ta ce da ke ta 7 ba. Zaro ido na ce, rufa min asirin Ummi, ai ni da saura na ban isa aure ba. Share maganar ta yi da cewa saura kwana 6 sai ana sauran kwana 2 bikin zamu tafi dukanmu. Murna sosai na fara ganin tafiyar tamu tana nan. Ranar da zamu tafi kuwa tun asuba na tashi ban koma barci ba. Tsabar murna kawai nake. Yau zan je na ga 'yan uwana, iyayena da masoyina ma ɗin rayuwata. Murna nake daga fuskata har cikin zuciyata. Farin ciki ya bayyane yake, ya kasa ɓoyuwa. Kicin muka shiga da taya 'yan aiki haɗa breakfast. Bayan mun kammala wanka na shiga tare da tsantsara kwalliya mai kyau saboda murna. Wajen 8 na safe tuni na kammala shiri na, sai dai su shiru har 10 ta yi ko fitowa daga barci ba su ba. Raina ya ɓaci sai ka ce sun mance da tafiyar ne da za su yi ta barcinsu. Ya Sadatu ne ya shigo cikin falon. Kallo ɗaya na masa na kawar da fuska ina shan ƙamshi tare da ɗaura fuska. Shi ma ɗaura fuskar sai bai kula ni ba, ya zauna kusan minti 10 ya kalle ni. Wai ke mummuna yarinyar nan, me yasa kika raina ni ne? Kin fi ƙarfin ki gaishe ni ne koya? Ko kallonsa ban yi ba, bare na yi tunanin zan ba su amsa. Tasowa ya dawo kusa da ni da sauri na miƙe zanguru ya fusgo ni na dawo. Tun idanuwa na suka yi raurau na ce, wai me ya haka ne ya Sadat? Harara ta yi ya ce, sai yanzu kika yi niyyar magana? Ai da na zaci da kurma nake magana. Ina waye na suka zubo na ce, please dan Allah ka cika ni. Murmushin mugunta yayi ya ce, na ƙi sai kin shirya gaishe ni sannan zan sake ki. Turo baki ne cike da ƙunƙune na ce, ina kwana tu? Ya ce sai da na roƙa baki isa ba, kuma mummuna kawai har da yin wata kwalliya don a ce kin yi kyau. Fuska cike da muni, hawaye na suka zubo domin sosai nake jin haushin kirana da sunan nan da yake. Saman bene na kalla ganin Sayyida na sakkowa yasa na fincike hannuna da sauri
shi ma saki na yana ci gaba da kallo na, share fuskata ne ina cewa sai ya dame ya haka. Ganin ta sanye da kayan barci ni duk na kosa kowa yayi wanka mu tafi. Tana murza ido ta ce me ya faru? Wata muguwar harara na aika mata na ce har kin mance da yau ne tafiyar mu Kaduna? Da sauri ta kalle ni tare da zaro ido waje. Kai Amira, ba dai har kin shirya ba? Ummi ta ce fa sai 4 na yamma za mu tafi, shi yasa ma za mu bi jirgi. Dan guntun tsaki na ja tare da shigewa bedroom, duk a tunani na da wuri za mu tafi. Kwanciya ta ne ina tunanin yau a jikin Anna ta zan kwana, na yi murmushi. Bayan ummi sun tashi suka kira ni na fito muka yi breakfast. Tashi nayi na fito kan dining table na hango su, nima na nufe su tare da jan kujera na zauna. Ummi ta kana kallo na tace mama na irin wannan kwalliya haka gaskiya kin yi kyau sosai. Dago ido nayi karaf muka hada ido da ya Sadat domin kujerar sa na kallon nawa. Sakar masa da murmushin mugunta na ce nagode sosai ummi na, sai dai na dauka bakar mace idan ta yi kwalliya ba ta kyau sai farare. Sai gashi yau ummi na ta ce na yi kyau. Ta ce waye ya ce baka idan ta yi kwalliya ba ta kyau? Aike bakinki mai kyau ne. Ke san ba baka bace, chocolate color ce. Bakinki mai kyau ne, ko a fararen samun kamar ki sai an tona uwata Amira. Ke ta daban ce, ga nutsuwa ga tarbiyya. Murmushin jin daɗi ne a fakaice kuma na yi wa ya Sadatu gwalo. Aiko ya ji haushi don a fusace ce wai ni tsaron wasan ki ne? Gaba ɗaya suka kalle shi. Wai ni tsaron wasan ki ne? Gaba ɗaya muka kalle sa. Ganin ni yake kallo. Ummi ta ce haba Sadat, me ya haɗa ka kuma da Amira? Wallahi ummi yarinyar nan san bata da kunya, ta raina ni yanzu sai in lillisa ta kowa ya huta. Ummi ta zaro ido ta ce iye duka kuma Sadat? To wallahi karka kuskura ka fara. Ka san wace ce Amira a gare ka nan gaba kaɗan? Ai da gani har shi. Da sauri muka kalli ummi ya ce ban gane maganar ki ba ummi. Ta ce idan mun je Kaduna za ka gane. Gabana na ji ya faɗi da ƙarfi, nan take na ji fargaba ta shige ni. Na saka maganar ummi a mizanin tunani domin gane inda ta dosa, amma na kasa ganewa. Gabana ya tsananta bugawa, shi kuwa harara ya banka min. Da ƙyar na ɗan shati sannan na tashi kamar kazar da ƙwai fashewa a ciki na nufi bedroom. Bina suka yi da kallo sai da babu wacce ta iya yin min magana. To wajen karfe 3 kowa ya gama shirinsa, ni ma na sake wanka, sai dai ban iya yin kwalliya kamar ta ɗazun ba domin sosai maganar ummi ta shige ni. Ta sa ni damuwa sosai duk da har zuwa yanzu ban gano komai ba. Na ɗauki rediyo na saka cikin jaka har sai ya dana min dariya wai yau na zama 'yar Fulani yawo da rediyo. Kamar wata 'yar ƙauye na ce ba komai, daman aini Fulani ce tunda ita ta haife ni. Nan Anti Husna ta dinga kashe mana hotuna kafin direba ya kwashe mu zuwa filin jirgi. Wannan karan ne hawa na jirgi na farko, hakan yasa na yi ta kalle ya Sadat ya ja tsaki yadda ni kaɗai zan iya ji. Ya ce 'yar ƙauye kawai mummuna. Na ji haushin maganar matuƙa domin na wuce a kira ni 'yar ƙauye. Cikin Kaduna aka haife ni, haka ubana ma a ciki aka haife sa. Akan me zai kira ni 'yar ƙauye mummuna da yake kira na kuma ya fi komai ɓatan rai. Ni ma a hankali yadda shi kaɗai zai ji na ce idan ni 'yar ƙauye ce to kafi ni zama babban bagidaje, sannan idan ni mummuna ce ashe kai ma haka, tunda Tallaba ta yi wa Audi gori. Bi ma'ana abin da ya yi kashe ya yi ni, ashe munanan muna da yawa. Da alama magana ta ɓata masa rai sosai domin na ga ya hasala amma bai ce min komai ba. Ila rasa abinci min yayi sosai. Na ji daɗi domin yarda na ƙunsa masa, ni ma haka na so ƙunsa masa daidai. Sai dai ya kalle ni ya ja tsaki ko ya harare ni ma haka na dinga masa domin ko kaɗan bana tsoron sa. Domin isa Kaduna lafiya ina sakowa daga jirgi na ji wani sanyin daɗi daidai bugawar zuciyar Almansar da yake duba wasu takardu. Ta dafe saitin zuciyar yayi tare da limshe ido a hankali ya furta Amira ta ki dawo gare ni. Tashar taxi muka hau.
har ƙofar gidanmu. Tun kafin ya gama fakin na fita da gudu ina kiran Annata da sauri. Anna ta fito jin muryar yar gudaliyar yar tata na kiranta. Mutanen gidan jin muryar ta yasa su fitowa da sauri. Ina ganin Annata ai da sauri na rungume ta cikin farin ciki. Ita mamar da take da ganin yar tata domin kusan shekaru 3 ai ba wasa ba. Ta sake kankame ta cikin murna da farin ciki. Daidai lokacin su ummi suka shigo aka fara musu maraba. Anna ko murmushi kawai take cikin murna da farin cikin ganin yarta Amirar ta koma ta yi kyau da kiba. Daga gani kasan tana cikin kwanciyar hankali. Anti ce ta fito daga fat ɗinta hannunta rike da bebinta Ilham, yarinyar da ta haifa bayan tafiyata. Yanzu shekarar ta 2 tuni ta yaye ta tana tafiya da wayanta ko ina tana da wayo sosai. A ina ganin anti na saki Anna da na rungume ta cikin farin ciki. Ita ma take faɗin oyoyo Amira ta kin girma haka kika koma. Da sauri na sake ta na sun kuma na ɗauki Ilham na ce ƙanwata kin girma abinki. Na fara mata wasa. A nan barandar gidanmu aka yi shimfiɗa dukanmu muka zauna. Ina lura da mugayen kallon da yayi da in nake aiko min ko kallon sa ban yi ba. Bayan gaishe su da nayi shi ma da ƴar suka amsa min. Nan aka hau gaishe aka kawo mana abinci da ruwa. Na lura kamar yau Anna ce ke da girki domin ita ce ke kawo mana komai. Ban so haka ba. Na so na kwana tare da Anna ta mu yi hirar yaushe gamo sosai amma ba hali. Ya Sadat kuwa sai hararar gidanmu yake. A raina na ce can ta matse maka domin ni ko a jikina wai an tsikar kakkausa. Amare ne suka shigo ai da gudu na miƙe na je na kankama yayata Maryam. Ita ma riƙe ni ta yi cikin murna ta ce Amira yaushe kuka zo? Na ce ba mu wani daɗi da shigowa ba Amarya. Hararata ta yi ta ce wai dai amare. Ban bi ta kan maganar ta ba. Na nufi gurin baba wato kakar mu rungume ta nayi har muka kusan faɗuwa. Ummi ta ce la Amira karki kada min uwa fa. Murmushi nayi na ce baba ta ya kike? Ta ce Ja'ira gaisuwar kenan. Na ce ba sai ki ce lafiya kalau ba. Ai gaishe ki nayi. Dariya ta yi tare da zama aka ci gaba da hirar tare da babanmu ya shigo ma haka aka ci gaba da hirar sai da aka kira magarib kowa ya tashi domin gabatar da sallah. Maza suka fita masallaci. To masu sauraro bari mu dakata a nan. Sai kasance tare da ni a cikin shiri na gaba domin jin ci gaban wannan labarin. Mu kasance lafiya.